So assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu yan uwa barkanmu da haka barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. So a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku samu 500 duk mutum ɗaya wanda kuka gayyato ya yi rijista da wannan application ne. Wannan application ne suna bada referral bonus, kuma idan har ka yi referral din mutum kuma ya yi referral ya bi tsarin da suka ce, so za su baka 500 kai tsaye kuma ka cire wannan kuɗin ka ba tare da wani matsala ba. So abu na farko shine idan a YouTube kake kallon mu, ka taba sunan wannan bidiyon ko kuma ce ka duba a description za ka kalli link na wannan application ne. Idan a TikTok ne kuma ka je bio na ka taba link, za ka kawo ma link din wannan application ne, kawai sai ka taba zai kai ka Play Store ka sauke wannan application ne. Bayan ka sauke za su buƙaci ka yi register, ka saka BVN naka, kai verification. Da zaran ka yi verification za su buƙaci ka sa referral code. So ga referral code din a sama ko kuma a gefe, zan samu ku referral code din sai ku yi copy, sai ku je ku yi pasting ko kuma ku rubuta referral code din a filin referral code din. Bayan kun rubuta referral code zai wuce da ku ya kawo ku nan guri, ya kawo ku fuska application din. Abu na farko wanda za ku fara yi shine dole sai ku yi transaction na naira 100 a cikin wannan application ne. Kamar yadda kuke gani gashi nan ga account number da za su ba ku je ku yi copy ku sa a bankin ku, kawai ku tura ko da naira 100 ne, ko da naira 100 ma zai yi, kawai dai ana buƙatar ka saka kuɗi ne a cikin application ne. Bayan ka saka kuɗi za ka zo nan referrals din nan sai ka taba kan referral din nan. So za ku dan ba su lokaci saboda yanzu mutane sun yi application ne yawa, yana dan slow kaɗan. So kamar yadda kuke gani a nan gashi nan 500, so na yi referral na mutum ma, kawai sai ka zo nan ka danna share code din nan. Da zaran ka yi danna share code din nan gashi nan share your referral code and get 500 on every referral. Enjoy when your friend join Barclays using referral code. Your referral code suka ce dole sai mutum ya yi transaction a cikin wannan account nashi kafin a baka wannan referral bonus din. Ko da naira 100 ne, ko da naira 50 ne, kawai dai mutum ya sa kuɗi a cikin wannan application ne, kawai kai sai kai copy na wannan referral code naka ka je ka gayyaci mutum. So yan uwa kada ku manta da yi mana subscribe da like na wannan bidiyon da sharing nashi.